Yau ma ɗin kamar kullum dai yau mun zo mu gaya muku hanyar da za ku ringa samun Indian Hausa fim da zarar an sake shi. Kowane fim da zarar an sake shi za ku ringa samun shi idan kuka bi wannan tsari. To ku biyo mu daga farkon wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin ku san yadda za ku ringa sauke Indian Hausa fim da zarar an sake shi ba tare da kun sha wahala ba. Da ma dukkan wani fim da kuke da buƙata tsoho ko sabo. To kai tsaye za mu ɗora ku tsarin da za ku samu fim da za ku ringa ɗauka ko da yaushe da zarar an saki. Za ku iya biyo mu da kan wannan lambar waya domin ku samu cikakken bayani da ƙarin bayani akan yadda za ka ringa sauke Indian Hausa fim. Saboda YouTube ba sa ba da damar da za a ɗora fim guda ko rabi ko haka dai ko tsohon fim ko sabo ba sa ba da dama. To don halin haka hanya biyu ce mai sauƙi da za ka ringa sauke Indian Hausa fim. Ka ɗau lambar waya da ke kan screen ɗinka kamar haka ka mana magana kan wasu za mu ma cikakken bayani da za ka ringa sauke Indian Hausa fim kuma kowane Indian Hausa fim da zarar an sake shi. Ku ɗau wannan lambar waya ku biyo mu a ko'ina kake a duk inda kake. Tsarikan mu a duk inda kake suna aiki kana so kana saukewa kawai ka biyo mu da kan wannan lambar waya za mu ma cikakken bayani. Kamar haka musamman yau muna ranar Laraba ranar sakin zawawan fina-finai. Kamfanin Sultan, kamfanin Algaita da ma dukkan wani kamfani da ka sani mai fassara. To kana so kana samun Indian Hausa fim kai tsaye ga lambar nan ka biyo mu daga kan wannan lambar waya. Za mu ɗora ka tsarin da za ka ringa sauke Indian Hausa fim da zarar an saki Indian Hausa fim za ka same shi. Tsarin nan muna da na WhatsApp muna da na Telegram. Wanda kake da buƙata shi za a ɗora ka, ka ringa samun Indian Hausa fim ko da yaushe da zarar an saki. Kowane fim za ka ringa samu kai tsaye ko tsohon fim kake da buƙata a kowace ƙasa kake a duk inda kake. A kowace ƙasa kake a duk inda kake tsarin mu yana aiki. Ka biyo mu daga kan wannan lambar waya za mu ma bayani yadda tsarin yake. Ka shige shi za ka ringa samun kowane fim da zarar an sake shi. Kuma kullum za ka ringa samun Indian Hausa fim. A taƙaice dai kawai ka ɗau lambar wayar nan ka biyo mu daga kan WhatsApp za mu ma cikakken bayani. Idan yau ne farkon zuwa wannan channel ɗin kar a manta a yi subscribe a yi like shi ne zai baka damar samun sababbin fina-finai da bidiyoyin mu.